mutum Allah ya tabbata a gare ku Salla ‘yan uwana alayka masu kallo da saurare. Allahu ya Kuna sauraron wannan tasha ta mutu ba a da'awa ta ce ta shirya tsaf ta kawo muku me yake faruwa a duniya da karatuttuka na malamai daban-daban. To malam, ka ce me sunanka? Dan wani dan wannan ne zuwan ka farko a cikin sunanka ba bude baki ka da ka danna mana subscribe ka danna mana ga rubutu sunuwa kuma mun dinga sare da kai daga zaran gora. Mun gode mun hada ku da shi kai sai ai saurari lafiya. Assalamu alaikum. Salama kasin bagashi su faga suke bayan Allah domin laifi in ka shafa mai gashi ya fito in dai ya fito ba za ka aske ba ai shikenan tunan dai kaga an shafa ya fito dama sinadarin gashin ya zo ne kamar gaggauto da shi akai ko aka fito da shi da yawa daren nan da na ga wani yaro da wata kasin ba ya bani tsoro ni na san shi haka kawai nan sai na ganshi da wata kace kai Ishe ka zama ustaz haka. Akrama kalla ai wani mai ne kana yanzu kici ina shafa maka anan na shafa ma ne. Za ka ga yaya. Nisha. Ba mun shi yadda Allah ya shi haka. Ba mun shi yadda Allah ya shi haka. An suna kwalliya ne su gari fa ba wai suna ce ta sa suke wannan. Kwalliya ce kawai. Eh shedanci ne in ana askiwa su aske in ana tarawa su tara. Shikenan. Ba wai na yan balle da mawaka ba wai irin na annabi bane shi yasa da babun aka kirkiro shi mu ko Allah ya mutare wani shagiri wani mai da yawa wani mai kada yadda ya fito sai ka bashi amma kaga ana shafa wani abu ya fito to ya zama kwalli ya zama ado ya zama shegantaka kuma